أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan yau shine darasi namu na 7 cikin wannan silsila da wannan shiri mai albarka. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya wanda malami Dr. B. Abdulrahim na Islamic University of Madina ya wallafa. Kamar kullum kafin mu sabon darasi mukan ba wa ɗalibi nasiha wacce bata wuce guda ɗaya ba, saboda a samu fa'ida wacce za ta taimaka wurin samun ainihin fa'ida da amfani na karatun da ake yi. A nasihar mu ta yau ita ce nasiha ta 6, ta ce kamar haka. Nasihar take cewa, ya kai ɗalibin ilimi ka kyautata zato ga 'yan uwanka musulmi na kusa da na nesan su. Kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, Allah yake faɗa, ya yi walladina amanu taniyu kathiran min alzanni inna ba'da dhanni ism, cewa ya ku wanda kuka imani ku nisanci yawan ta zato, saboda wani zaton yakan kasance zunubi ne. Kamar Bahaushe shi ma yana cewa zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Wato yawan zato yakan janyo mutum ya ringa shiga cikin mutuncin 'yan uwansa, yana taɓa shi, ko kuma ya ringa yanke musu hukunci da abin da ba hakan yake ba a zahiri. Shi yasa ma nasiha take cewa ka ringa ɗaukan abu a yanda yake, yanda abu ya zo ma ka ɗauke shi, kar ka ringa fassara shi saɓanin yanda yake a fili. Mutum ya baka kyauta ka ce rabu da shi, ai na san so yake ya zo ne mai wani abin daga baya, shine yanzu ya biyo ni ya lallaɓo yake ta bani wannan. To irin wannan bai dace ba. Mutum ya baka kyauta ka karɓa, ka ce in za ka karɓa ka ce kai mai addu'a yadda manzo Allah ya koyar. Kana ka karɓi uzuri wanda ya baka uzuri ba tare da ka matsa masa da tambaya ba. Mutum ne zo ya ce dan Allah kai haƙuri na ɗan makara, wallahi wani abu ne mai muhimmanci ya tare ni. Sai ka fara tambaye shi wani abu ne, kaza ne, yaushe, me ya faru, me aka yi, garin yaya, kaza kaza. Wannan duk ba shi da amfani. In ya baka uzuri ka kyale shi, ka karɓi uzurin shi. Kai ma wata rana Allah zai iya jarrabar ka da irin wannan abin da ya jarrabe shi da shi, kai ma ka saba, wato wannan kai ma ka kasance kana ba da uzurin. To kai ma in baka karɓar uzuri, naka uzurin ba za a karɓe shi ba. Nasiha ta ci gaba da cewa kar ka ringa girmama abubuwa fiye da yadda suke, wanda wannan so da dama haka za ka same mu. Idan abu ya zo mana sai ya gan shi ƙarami ne a zahirin shi, ko kuma a haƙiƙanin shi ƙarami ne, ba abu bane babba, amma sai mu ringa girmama shi, mu ringa kai shi inda bai kai ba. Kamar mutum ne ya zo kawai ya shigo ya ganka sai ya ɗauke kai, shikenan ai dama ya tsane ni, kullum in ya ganni in ya fara shan kunu yana hararata yadda ka sanya hauna da duka. Shi kuma ta yi ma bai ma lura da kai ba, neman wurin da zai zauna yake, amma kawai kai saboda ya ganka ya ɗauke kai ka kai abin inda bai kai ba. To wannan abu ne wanda ba shi da amfani. Ana so ɗalibin ilimi ya kiyaye waɗannan abubuwan. Allah ya samu dace, ya sami amfani da abin da muka ji. A darasin mu yau wato darasi na 7 kenan, wanda muna karatu a cikin huruful jarri kamar yadda ya kasance a darasi na 6. Duk da yake cewa dai a cikin jerin littafi shi malam ya ce wannan shine na darasi na 4, amma mun raba darasussukan ne saboda yi wa ɗalibai sauƙin wurin fahimta. Muna karatu ne a cikin huruful jar, wato harafai wanda ake samun jarri a ciki. Za mu ci gaba da karatu a ɓangare na 2 a cikin wannan littafi na darasi na 4 na malam, wato huruful jar na ba. Kamar yadda muke gani yanzu, malam ya rubuta albaitu. Albaitu wato gida. sai kuma
minal baiti, minal baiti, wato daga gida, mina daga gida. Almasjidu, masallaci, ilal masjidi, izuwa masallaci. Wannan su ne sababbin harafan aljar da muka samu, mina da kuma ila. Min, a wani faɗin sai ka ce min ko mina, idan ya zo a gaban min ɗin akwai alifun da lamun, wato sai ka ce minal. Idan ku babu alifun da lamun sai ka ce min. Kamar yadda ya zo a wannan misalin minal baiti. Yawa sai kuma ilal masjidi. Mina daga, ila izuwa. Sai wannan malin ya kawo mana kamar tattaunawa ko mu ce tattaunawa tsakanin malami da ɗalibi ko kuma Muhammad. Al-mudarris ya ce, min aina anta, min aina anta, wato daga ina kake. Min daga, kamar yadda muka faɗa a baya, min yana nufin daga. Aina ina, aina ina, anta kai. Muhammad ya ce, ana minal yaban, ana minal yaban, ana minal yaban. Ni daga Japan nake, ni daga Japan nake, yaban Japan. Ana ni, mina daga al-yaban Japan. To ana akwai abin da za mu lura kafin mu ɗora karatu. Kamar yadda muka yi bayani a baya, mun yi bayanin damir, ad-damir. Muka ce ad-damir akwai na muzakkar, akwai na mu'annas. To kamar yadda dai abubuwa suke iya rarrabuwa, in ka ce aqsam, rabe-rabe, za ka iya raba abu. Kamar idan ka ce mutum, sai ka ce rabe-raben mutum, sai ka ce akwai mace akwai namiji. Ko ka iya ƙara cewa rabe-raben mutum, sai ka ce akwai ɗan Afirka, akwai ɗan Europe, akwai ɗan Asia, irin wannan. Ko ka ce rabe-raben mutum, sai ka raba shi masu tsawo da gajeru, sai ka ce rabe-raben mutum masu ƙiba da marasa ƙiba. To irin wannan, to shi ma damir yakan samu wannan rabe-raben. Wancan rabe-rabe ne muka yi shi na wanda ya shafi ɓangaren jinsi, wato na huwa namiji ko hiya mace. Amma wannan rabe-raben da za mu gani ya shafi a inda shi damirin ya kasance kenan, mai damirin yake magana a kai. Na farko, damiri yakan kasance ana cewa damirul mutakallim, wato lamirin suna na mai magana, shine wato ni kenan. Damirul mutakallim, damirin suna na mai magana. To a larabci lamirin suna na mai magana shine ana, ni, kamar yadda ya zo mana a ciki, ko nahnu, mu, wanda a turanci suke cewa first person, wanda za ka samu I and we. Da Hausa kuma sai mu ce damirin mutum mai magana, lamirin suna na mai magana. Sai kuma na biyu, sai na damirul ghaib, damirul ghaib, wato na wanda baya nan kenan, damirul ghaib, na wanda baya nan, kamar wanda muka yi wancan darasi muka ce huwa, shi da hiya, ita. Na wanda baya nan, baya wurin nan, wanda da turanci suke cewa third person. Sai na uku akwai damirul mukhatab, damirul mukhatab, wato damiri na wanda ake wa magana. Shi ma yakan kasance wato anta, kai idan ya zo da fataha, ko ka ce anti, ke in ya zo da kasra. Anta kai ko anti kai ko antum, wanda za mu yi karatun nan a gaba, amma dai kawai yanzu dai mun fahimta cewa damiri ya rabu gida uku a wannan bangare na wani ta inda ya zo, ko ya zama al-mutakallim, damirul mutakallim, ko damirul ghaib, ko kuma damirul mukhatab. Damirul mutakallim na mai magana ana, damirul ghaib huwa da hiya, wanda mun yi sa baya. Damirul mukhatab anta da anti. Sai mu koma cikin darasi, sai mu ga misali na gaba.
ci gaba da tattaunawa su malami da Muhammad. Al-mudarris ya ce wa min aina ammarun, wa min aina ammarun, ammar kuma daga ina yake, ko kuma daga kuma ina ammar yake. Muhammad ya amsa ya ce huwa min as-sin, huwa min as-sin, huwa min as-sin, shi daga China yake. Sin, China. Huwa mun san huwa shi kenan. sai al-mudarris ya ƙara tambaya ce wa min aina hamidun, wa min aina hamidun, daga ina kuma hamidun yake, hamid daga ina yake. Muhammad ya ansa ya ce huwa min al-hindi, huwa min al-hindi, shi daga indiya yake. Huwa min al-hindi, shi daga indiya yake. A nan sai mu dinga lura da ƙarshen kalmomin. In aina ta zo abin da aka tambaya kaga yana ɗaukan tanwini na damma, amma idan mina ta zo kafin kalma, wannan kalmar takan ɗauki kasra kenan, jar. Wannan min ɗin ko mina ko ila za ta canja wani abun ya koma me ya ɗauki jar. Sai abu na gaba malami yake tambaya al-mudarris ya ce aina abbasun, aina abbasun, wato ina abbas yake, ina abbas yake. Muhammad ya amsa ya ce kharaja, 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 ya fita, ya fita, ya fita. Kharaja wannan fi'ili ne, wato aiki, wanda mun yi magana muka ce jumloli biyu sukan kasance su zama fi'ili ko su kasance ta zama jumla ismiya ko ta zama jumla fi'iliya. Kharaja akwai abin da aka zare a ciki, malaman nahwu suka ce kalma ɗaya ba ta zama magana sai ka sami biyu zuwa sama. Sai dai ka ce kenan za ka yi taƙadiri, wato za ka ƙaddarta cewa akwai abin da aka goge ba faɗa ba, sai ka ce kharaja abbasun, abbas ya fita, ko abbasun kharaj. To sai kuma misalin ci gaba da tattaunawar al-mudarris ya ce aina zahaba, aina zahaba, aina ina, zahaba ya tafi, aina zahaba ina ya tafi. To wannan ma sabuwar kalma ce kenan, zahaba ita ma wacce take nuna aiki da aka yi. Zahaba ina ya tafi, aina zahaba ina ya tafi. Muhammad ya amsa ya ce zahaba ila al-mudiri, zahaba ila al-mudiri, ya tafi zuwa wurin headmaster. Al-mudiri kamar headmaster ko principal na makaranta, shi ake cewa al-mudir. Ya tafi zuwa wurin shugaban makaranta. Sai al-mudarris ya ƙara tambaya wa aina zahaba aliyun, wa aina zahaba aliyun, ina kuma aliyu ya tafi. Sai ka ce Muhammad ya amsa ya ce zahaba ila al-mirhadi, zahaba ila al-mirhadi, ya tafi zuwa bayan gida, ya tafi zuwa bayan gida. Mun yi bayani wancan karan muka sami hammam, hammam muka ce banɗaki. To bambancin hammam da mirhad shine al-hammam sukan ce bath room, inda ake yin wanka kenan. Al-mirhad kuma inda ake tsuguno, inda ake tsuguno. Sai yanzu anan za mu fahimci wani abu kenan. Mun ga cewa malam ya yi amfani da sababbin kalmomi, wato zahaba da kuma kharaja. To anan wannan zahaba da kharaja fi'ili ne, wato aiki ne, wanda aiki yakan rabu gida-gida. Akwai fi'ilul madi, akwai fi'ilul mudari, akwai kuma fi'ilul amr, wanda karatu ne na gaba za mu yi, amma wannan ya zo ne fi'ilul madi, abin da ya riga ya wuce. Zahaba ya tafi, ya tafi, wato a da ya tafi, ba yanzu yake tafiya ba, a da yana can, ya tafi wurin, ya tafi banɗaki. Sai wato at-tamarin, wato wasa ƙwaƙwalwa na wannan darasi. Malam yi tambaya ya ce ajib anil as'ilatil atiya, ka amsa waɗannan tambayoyi da suke tafe. Tambaya ta farko, min aina anta, min aina anta, idan kai namiji ne kana karantawa sai ka ce min aina anta. Idan ke mace ce kina karantawa sai ka ce min aina anti. Min aina anta, malam yana tambaya ta ni daga ina nake, sai na ce me, ana ana min Nigeria kenan. Malam ya tambaya sai na ce ana min Nigeria.
ana min Nigeria. Min Nigeria ko kuma ana minan Nigeria in ka sada da alifun da lam. Sai tambaya ta gaba malam ya ce a anta min Philippine, a anta min Philippine wato kai daga Philippine kake, a anta da musa a anta shin kai daga Philippine kake ko kuma ka ce a anti min Philippine. La sai mu ce la a'a, la ana min Morocco ko Maghrib, ana min Maghrib Morocco kenan, ko ana min Nigeria, a'a ni daga Nigeria nake, ko kuma na'am ana min Philippine in kai dan Philippine ne ko ki a Philippine ce, sai ana min Philippine. Sai tambaya ta gaba malam ya ce cewa man min as-Sin, muka ce man wane ko mina kuma daga ina as-Sin, nan sai tambayar ta kasance man min as-Sin wato wane ne kuma daga Sin, wane ne daga China. Man min as-Sin sai mun sa suna mu ce me Zaidun min as-Sin, Zaidun min as-Sin, Zaidun min as-Sin wato Zaid ne daga Sin. Sai tambaya ta gaba min aina Hamidun, min aina Hamidun sai a ɗalibi ya ansa da kanshi. Sai aina dhahaba Abbasun, aina dhahaba Abbasun, ina Abbas ya tafi, ɗalibi ya ansa adhahaba Aliyun ila al-mudiri, adhahaba Aliyun ila al-mudiri, shin Ali ya tafi wurin malami ne, malamin makaranta, sai mu ce na'am ko kuma la, sai ɗalibi ya amsa da kansa. Sai tambaya ta gaba iqra uktub, karanta kuma ka rubuta. Me za a karanta shine gashi nan. Abu na farko da za a karanta malam ya ce min aina Fatima, min aina Fatima wato daga ina Fatima take. Hiya min al-Hindi. خرج المدرس من الفصل وذهب إلى المدير. lura da yadda na faɗa na ce خرج المدرس wato al-mudarris ya fita min al-fasli wa dhahaba ila al-mudiri. Mudarris ya fita daga aji, al-fasl yana nufin aji kenan, wa dhahaba ila al-mudiri kuma ya tafi wurin al-mudir wato shugaban makaranta. sai dhahaba at-tajiru ila ad-dukkani, dhahaba at-tajiru ila ad-dukkani, attajiri ya tafi zuwa shago, kuma attajiri muke cewa ko a ce dan kasuwa ya tafi zuwa shago. sai kharaja hamidun min al-ghurfati wa dhahaba ila al-hammami, Hamid ya fito daga daki ya tafi zuwa ban daki. Man kharaja min al-fasli, man kharaja min al-fasli, wane ne ya fita daga aji. kharaja at-talibu min al-madrasati wa dhahaba ila as-suqi, kharaja at-talibu min al-madrasati wa dhahaba ila as-suqi, wa dalibin ya fita daga makaranta ya tafi, dalibin ya fita daga makaranta ya tafi zuwa kasuwa. Khadijatu min as-Sini wa Khalidun min al-Yaban, Khadija daga Sin take, Khalid kuma daga Japan. sai malam yace da fil faraghi fi ma yali harfa jarrin munasiban, a cikin wannan dan wurare da aka samu fili da malam ya bari yace ka sa a cikin shi harafin jar wanda ya fi dacewa. Na farko alkitabu, fili almaktabi, alkitabu min almaktabi za mu ce ko ilal maktabi ko fil maktabi ko alal maktabi, sai ɗalibi ya cike da kanshi. sai na biyu at-talibu fili alfasl, at-talibu fili alfasl, at-talibu min alfasli aw ila alfasli aw fil fasli aw ala alfasli. sai na uku dhahaba hamidun ila aljami'ati, aw na ansa shi to shikenan tunda na bada ansa, dhahaba hamidun ila aljami'ati. sai ta hudu kharaja almudiru fili almadrasati, kharaja almudiru fili sai ka cike, sai ka ce menene yafi dacewa, min ko ila ko fi ko ala. dhahaba muhammadun fili as-sin فراغ اليابان، ذهب محمد فراغ الصين فراغ اليابان، ذهب محمد من الصين إلى اليابان. to au na ansa kenan. sai ɗalibi
ya ƙara musawa da kanshi. A nan kafin mu ƙaƙƙare wannan darasin akwai abin da nake so na kirawo ɗalibai su fahimta. Mun yi bayani akan cewa jumla ta rabu gida biyu, jumla ismiya da fi'iliya. Yau mun ga jumla fi'iliya. Kamar yadda muka ce a jumla ismiya ta rabu gida biyu, akwai abin da ake cewa mubtada da kuma khabar. Ita ma jumla fi'iliya ta rabu gida-gida. Na farko ita gida uku ta rabu. Na farko akwai alfa'il, na biyu akwai alfi'il, na uku akwai al-maf'ul bihi. Wanda da turanci suke cewa subject shine fa'il, verb shine fi'il, sai kuma object shine maf'ul bihi. Saɓanin jumla ismiya wadda sai dai ka ce subject da predicate. Subject shine mubtada, predicate shine khabar. Amma jumla fi'iliya ta rabu gida uku, akwai alfa'il, akwai alfi'il, akwai al-maf'ul bihi. To shi alfa'il ɗin wanda ya aiki subject shi yana da hukuncin shi rufa, marfu'un. Kamar yadda muka ce mubtada marfu, shi ma wannan marfu, wato ana mai damma. In ka ce zahaba, to a wanda ya wannan zahaba ɗin za ka yi mai damma ne, sai dai ka ce zahaba muhammadun, ko kharaja ahmadu, ko zahaba umaru. Ba za ka ce zahaba umarin ba, ko zahaba muhammadan, ko kharaja muhammadin, sai dai kharaja muhammadu marfu. Wannan shine hukuncin alfa'il. Waɗannan sauran kuma alfi'il da almaf'ul bihi, yau mun ce alfi'il yakan rabu gida-gida. Akwai fi'il madi, mudari'i, da kuma fi'il amr, wanda karatu ne na gaba. Maf'ulun bihi shi ma karatu ne na gaba, shi ma dai amma dai a ka'idar shi ma mansub ne, shi fataha ake mai. Sai dai yanzu karatun bai zo nan ba, kawai malam abin da ya kawo mana shine fa'il da kuma fi'ilun da fa'il. Jumla ismiya ita ce wacce ta fara da suna. Misali, dhahaba muhammadun ila masjidi. Idan ka ce dhahaba, kaga wannan shine fi'il ɗin kenan, aikin da aka yi. Muhammadun kaga yana da marfu' rufa kenan, ilal masjidi, zuwa masallaci. Wannan shine maf'ulun bihi. Kaga wannan fi'il, wannan fa'il, wannan kuma maf'ulun bihi, ilal masjidi. Zahaba fi'il, muhammadun fa'il, ilal masjidi maf'ulun bihi. Da fatan an gane. Ƙarin bayani sai a darasi na gaba za a ƙara bayani. Yanzu dai ɗalibi ya ɗan fahimci waɗannan abubuwa. Za koma darasi sai mu fahimci sababbin kalmomin da muka gani yau. Na farko akwai almadrasatu, wato makaranta. Akwai alfaslu, wato aji. Alhammamu, banɗaki ko wurin wanka. Almirhadu, wurin tsuguno. Almadbakhu, wurin girki. Alghurfatu, ɗaki. Aljami'atu, jami'a. As-suqu, kasuwa. Al-yabanu, Japan. As-sin, China. Al-hind, India. Al-filipinu, Philippines. Al-mudiru, headmaster. Zahaba, ya tafi. Kharaja, ya fita. Wannan su ne sababbin kalmomi da muka tarar a darasi na 4 na cikin littafin durusul lughatil arabiyya juz'i na farko. To a takaice me muka koya a cikin wannan darasin gaba daya? Mi huruful jar, wato fi, ala, min da ila. Fi a ciki, ala akai, min daga ila zuwa. Wannan in suka zo za su sa sunan da ya zo a gabansu ya ɗauki kasra. Mun ga huruful su'al, aina. Harful su'al, aina. Harafin tambaya, aina, ina kenan. Mun ga aljins, mun ga muzakkar, mun ga mu'annas. Muka ce muzakkar ya rabu gida biyu, haƙiƙi da majazi. Mu'annas ma ya rabu gida biyu, haƙiƙi da majazi. Misalin haƙiƙi na muzakkar shine kamar alkitabu, ko kuma muhammadu, ko hamza, ko talha. Duk wannan muzakkar haƙiƙi ne. Sai muzakkar majazi
shine wanda zai iya zama muzakkar ko ya zama mu'annas. Wannan larabawa su haka suke ɗaukan su, yadda kai babu laifi, kamar ashamsu wannan muzakkar ne majazi, ko alkamaru ba alkamar ba, alyadu zance, alyadu wanda za mu gani a gaba. Sai kuma mu'annas shi ma wato jinsin mace yakan kasance haƙiƙi ko majazi. Haƙiƙi misali almadrasatu, as-sayyaratu, ko kuma zainabu, fatimatu, aishatu, duka wannan mu'annas ne haƙiƙi. Sai mu'annas majazi shine kamar ashamsin da muka faɗa, ko alyadu. Sai kuma al'af'al, mun fahimci jumla fi'iliya aka ce tana farawa da fi'il, wacce ta fara da fi'il aiki ita ake cewa jumla fi'iliya, kamar wacce ta fara da zahaba ko kharaja, ya tafi ko ya fito daga. Sai ad-dama'ir, mun ga damiri, mun ga damirul ghaib, mun ga damirul mutakallim, mun ga kuma damirul mukhatab. Damirul mutakallim ana da nahnu, damirul ghaib huwa da hiya, damirul mutakallim anta da anti. Ana muka kawo ƙarshen wannan sirrin. Abinda muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu aladan, wanda muka kuskure Allah ya haɗa da gani ne da kuma shaidan ne. In an ga gyara dai muna tunatar da 'yan uwa a ringa tunatar mana. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.